Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na biyar cikin wannan series da muke mai suna koyi excel. Kamar na faɗa, insha Allah zamu yi kokari mu yi video kwara 50 wanda zai bayani tun daga farkon excel har zuwa gwargwado abunda yakamata mutun a ce ya sani a cikin excel. Bayan da zamu yau insha Allah zamu yi bayani kan yanda ake creating table a cikin excel. Akwai da yawa mutane za su je interview, I'm sorry to say, zasu je tafi interview su ce sun iya excel, sai kawai a basu laptop a ce kawai su creating table a cikin excel. So wannan is something big to them, saboda ba sai da za su yi ba, but it's very easy. Duk wanda ya kalli videos namu daga farko zuwa na hudu da muka yi, insha Allah zai fahimci cewa ga yanda ake yin wannan a cikin sauki. Amma duk da haka za mu yi applying abubuwan da muka koya cikin video na 1 zuwa na 4 insha Allah cikin wannan video namu na 5. Abu na farko, za mu yi creating table in mu ga yanda ake yi, kuma za mu koyar da mutane yanda ake yi. So ga abinda za mu fara da shi, za mu fara da creating headings namu, wanda za mu fara da SN yana representing serial number, sai mu ce full name, sai mu ce, let's say for example za mu yi na makaranta ne, for example let's say English ENG, ma sai mu ce Islamic, Hausa, Arabic, for example let's add another one mu ce biology, shikenan kawai. So abinda muke bukata mu yi yanzu, sai mu sa musu border, kamar da kuke ganin nayi na highlight nasu har zuwa na 21, saboda mutum 20 nake so nayi, saboda na farko already yayi taking serial number da sauransu, to zai fara daga 2 to 21, which means 1 to 20 garim. So idan muka yi wannan kamar da muka koyi yanda ake sa border, sai mu clickin nan, sai mu ce all border, mun gani ko. So abu da zamu yanzu, sai mu rage width da height nasu, sai mu rage width in serial number in mu, amma mu kara abun nan width in wannan namu, mu kara width na full name namu. So abu na gaba shine serial number da zamu create in 1 to 20, sai mu ce 1. Na koyar da yanda ake serial number, muna clicking 1 kasa, sai kawai sai mu clicking haka, sai mu ce fill series, kun gani ko. Shikenan mu clicking number, mu yi 120, mu yi daga mu creating table namu na mutum 20 kawai. Abin da ya kamata mutum ya fara, kawai mutum ya fara sa data nashi a ciki. So wannan shine a gurguje, babu wani wahala. Duk wanda bai gane ba ya saki kallon wannan video ba don komai ba, saboda ya kara gani yanda muka yi abun daga farko zuwa karshe. Sannan kuma wanda bai gane ba kuma ya kallo videos namu daga farko na 1 har zuwa wannan na 5, insha Allah zai fahimci yanda ake creating table. Nan zamu tsaya insha Allah sai video mu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.